Baka da yamma. To Malam Gwani, kaji shimfiɗar da na yi a farkon fara wannan shiri namu. Za mu duba ne da kai yau akan abin da ya shafi wato kalmomi da abubuwan da suka shafi tsangaya har ma da ma'anoninsu. Amma kafin mu shiga Malam Gwani, za mu so mu ji takaitaccen bayani wai me ma ake nufi da tsangayan nan ne. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina maulana abul qasim Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To alhamdulillah. Kamar yadda Malam Kabir ya wannan tambaya game da kalmar tsangaya. Kalmar tsangaya kamar yadda wasu dayawa daga cikin masu sauraro suka sani, malamai sun yi ta bayani akan ta daidai gwargwado. Kalma ce wacce take da faɗi kuma take da matukar muhimmanci ga manazarta. Da yawa kalmar tsangaya wasu sukan danganta ta da cewa kalma ce ta Hausa, wasu sukan danganta ta da cewa kalma ce ta barbarci. Me yasa ake danganta ta da kalma ta barbarci? Saboda alakar karatu na Alkur'ani da kuma wannan yanki na kasar gabas da ake cewa, ma'ana yankin Borno. To sai ya zama bare-bare suna faɗan wannan kalma da sunan tsangaya. Hausa suka ce tsangaya. A mafi rinjayarwar manazarta an fi ganin kalmar a matsayin kalma ce ta Hausa wacce bare-bare suka ara suke cewa tsangaya, domin kafin alakar bare-bare da Hausawa ta karatu ba su da wannan kalma ta tsangaya. Sukan ambaci wuraren karatunsu ne da masjid ko madarasa. Misali makaranta, kamar da suke cewa makaranta su ce maranta. To bayan alakar su ne aka samu wannan kalma ta tsangaya a mafhumi kenan, wacce take da ma'anar wajen da aka kewaye a wajen gari, aka kewaye shi da zana ko da kara don karatun Alkur'ani, wanda aka yi lakkoki ko bukkoki a wajen gari kamar wani na dan wani lokaci ko kuma ce na dindindin. Saboda haka akan samu kusan duk wani tsohon gari a arewacin ƙasar nan yawanci za a samu wannan suna na tsangaya, wanda in aka binciki tarihi da a wajen gari yake, amma yau da gobe sai ya koma cikin gari ake cewa unguwar tsangaya. Ko kusan kowane gari in aka bincika inda ake da makaranta za a ga wannan suna na tsangaya. To wannan shi da takaice kalmar tsangaya. To madalla, muna godiya ga Malam Gwani Adam Suleiman. To bayan jin ma'ana ta ita kanta kalmar tsangayar, gashi na dai mun ji ma'anoni har kimanin kamar guda biyu, da ma asali yadda ita kalmar take da kuma abin da take nufi, domin daukar haske ga su masu sauraron mu. To a Malam Gwani, bayan jin bayani na ita kanta tsangayar, zamu so mu ji wai waɗanne irin darajoji ne na makaranta Alkur'ani tun daga farko. Idan zan dan iya dan tuno guntun karatu na akan ce a kolo ko watakila shine na farko, na faɗa daidai. To malam, muna so Malam Gwani Adam ya mana bayani matakai wannan na daraja na karatun Alkur'ani ko ya suke. To alhamdulillah, wannan shi ma maudu'i ne gaskiya wanda yake da faɗi, sai dai a yi tsakuri a cikin kowane mataki. Matakan makaranta Alkur'ani suna farawa ne da matakin da ake cewa kotso ko kolo. Na'am, da yawa wasu sukan hada kalmar kotso da kolo a waje daya. Misali kananan masu karatu Alkur'ani waɗanda shekarunsu ba su wuce 7 zuwa 10 ba haka. To amma a nazari ya nuna cewa kamar kotso shine mafi karanci. Kalmar kotso kalma ce wacce muka sani a Hausa, wacce take kamar ɗan karamar gangan nan wacce ake rataya ta. To saboda shi kotso akan iya ɗaukan sa, ko za a yi tafiye daga nan gari zuwa nan gari, za a iya ɗaukan sa a rataya shi a baya aka faɗa a tafi da shi. To sai aka ara masa wannan kalma ta kotso. To shi kuma kolo shine wanda ya dan tasa, kamar a ce yan firamare, farkon firamare, su yan shekara 9 zuwa 10 haka, su ne kolawa, wanda su ma kuma matakan kotsawa da kolawa kowanne yana tafiya ne akan manhaji na karatun Alkur'ani. Kowanne yana tafiya, kotso ga yanda ya kamata karatunsa a ce ya fara, ga yanda ya kamata a ce ya tike. Haka kola akwai yanda karatunsa ya kamata a ce ya fara, akwai yanda ya kamata a ce ya tike. Misali in muka haɗe kola da wannan din zamu yasa suna farawa daga babbaku, abin da ake cewa babbaku, alu an baki wa zal ba alif baki lallan hakuri mun jayinu ara alif lan jayishin mai ruwa tsamala hannu nu'ara alif lamarajin karami ya mi'ara, shine a'udhu billahi minash shaitanir. Daga nan sai a fara a dora bismillah, haka za a yi ta yin. Aka koyi wannan babbaku din sai kuma a zo a koyi da wasali farfaro, haka kuma sai a zo a fara dora biya karatu. To wannan su ne matakan karatunsu.
sai mataki na wato malam Gwani kafin ka tura na fahimce ka da masu sauraro kotso da kolo kalmomi ne guda biyu daban-daban wasu kan haɗe su wasu kuma sukan rarrabe su cewa kotsawa su ne mafi karanci kolawa kuma su ne waɗanda suka ɗan tasa kaɗan kamar ko a tsarin zamani yara akwai yan rauda akwai kuma yan nursery akwai yan playgroup ko akwai kuma yan nursery akwai kuma yan primary haka to haka su ma matakai ke kotso kolo haka har a tabo kuma kan mataki na biyu ko mu ce na uku shine titibiri idan an haɗe kotso da kolo mataki da kuma an raba su mataki biyu kenan to muka so kan titibiri shi ma kalma ce ta Hausa wanda shi ya wuce karamin yaro amma kamar mu dauke su a matsayin kamar engineer secondary school wanda za ka same su yan shekara 14 15 16 kaɗan wannan tsakanin to su ne kamar titibiri waɗanda su ba su gama mallakar hankalin kansu ba to su ma kamar waɗancan kola suna ƙarƙashin kulawar wani ne daga cikin malamai a tsangaya ba a barin kotso ko kolo ko titibiri a matsayin mai cin gashin kansa dole sai an ada shi da wani alarama ko gardi wanda yake zama yana kula da shi wanda shi yake kula da karatunsa shi alarama mai tsangaya baya kula da irin waɗannan mataki ne kowane mataki akwai wanda yake kula da su haka kuma suna tafiya ne su ma da matakan karatu yawa kamar su kotsawa za ga sun iya baki sun fara ɗora karatu karatun ya fara za su iya rubutu da kansu za su iya kuma za a iya biyan musu darasu su je su ba da hadda haka karatun zai ta tafiya har kuma a zo kan gardawa mataki na uku kalmar gardi ita ma kalma ce wacce take da bayanai da yawa kanta wasu sukan ɗauke ta a matsayin kalma ce ta Hausa wasu sukan ɗauke ta a matsayin kalma ce ta Larabci wasu sukan ɗauke ta a matsayin kalma ce ta Barbarci to kowanne nazari ya yi bayani filla-filla a kansu gardi a Hausance yakan ɗau ma'anar cewa kamar wanda suke yawo daga gari zuwa gari suna yawon wasan kura da biri da abubuwa da na al'adun Hausawa a baya to sai aka danganta makaranta Alkur'ani a wajen Bahaushe kenan saboda alaka ta wannan yawace ko kuma alaka ta lakani ko alaka ta asiri saboda lakunkuna da waɗancan suke da shi waɗannan masu na da shi amma kuma wajen furci wasu su ce gardi wasu su ce gaddi to wannan duk wani abu ne wannan bincike na farko kenan a wajen masana to wasu kuma suna ganin kalmar gardi kalma ce ta Larabci wacce ta faro daga cikin hadisai na kamar tagarid ma'ana rerawa ko almugarrid mai rerawa akwai hadisai da suka yi magana akan waɗannan sai ake ganin cewa waɗannan ma'ana kalmar gardi ta samo ne daga tagarid wanda Bahaushe ke cewa gardi ma'ana masu rera karatun Alkur'ani to wannan shi ma wata ma'ana ce wanda aka yi nazari sosai akan ta ko kuma wanda suke ganin kalmar gardi kalma ce ta Barbarci ba kalma bace ta Larabci ba kuma kalma bace ta an samo ta daga garci ma'ana garci shine abin da aka sani a kasar gabar wannan kewayen da ake na tsangaya a ce an yi garci na da garzina suna cewa garzina ko garzina ko kaskari ko kakkari to garci din nan shine gardi Bahaushe sai yake cewa gardi ma'ana ahalin zama a kewaye suna karatun Alkur'ani ma'ana garci an yi garcin waje sai da aka samu alaka ta karatu tsakanin bare-bari da Hausawa to su suna cewa garci waɗannan kuma suna cewa gardi shine ake ganin cewa kamar kalma ce ta bare-bari garci wannan shine dan takaitaccen bayani akan gardi shi kuma matakin karatunsa shi ma ya daga kan wannan mataki na gardi ko koso akan samu mutum ya haddace Alkur'ani to a ka'ida idan mutum ya haddace Alkur'ani ba a duba na shekaru ana duba ne na karatu lokacin da ka zama ka haddace Alkur'ani to fa ka tashi daga gardi ka zama alaramma ko da shekarunka ba su wuce na wannan gardantakar ba za a ambace ka da gardi ba domin in ka haddace Alkur'ani ka ce ma gardi to kamar an wulakanta ka ne ko an tozar taka daga darajar gardi sai ta alaramma in ka haddace Alkur'ani ka tashi daga gardi ka samu ci gaba ka zama alaramma to daga alaramma kuma nan ma kamar kalmar alaramma ita kuma nan da ake samun gogewa ta musamman ta karatun Alkur'ani ita kuma ta samo ne daga Larabci Allahumma yarhamuka kalma ce ta Allah ya ji kanka kamar da Hausa suke cewa Allah ya gafarta mana Allahumma gafiruka to kalma ce ta alaramma Allahumma yarhamuka Allah ya ji kan mala kamar yadda bare suke cewa saina ko sayida wato shi ma anan aka samu kalmar alaramma shi ma mataki ne wanda
kusan na kololi a harkar karatun tsangaya. Daga alaramma shikenan duk wani abu kuma da zai biyo ba to sarauta ce ta nadi. Kamar su gwani su ma duk sarautu ne na nadi. Su zanna duk sarautu ne na tsangaya. Su wali sarautu ne duk na tsangaya. Su alƙadi su shatima duk sarautu ne na almajirai a tsangaya asali a tarihi. To mai sauraro kada ka sha'afa kana tare da ni Kabir Abubakar Sheshe, kuma yau cikin iko Allah mutane ne da Gwani Adam Suleiman daga tsangayar Gwani dan Zarga da ke unguwar Koki, da muke tattaunawa da shi akan kalmomi wanda suka shafi a wato tsangaya da ma'anoninsu. Kuma an ba manta ba mun ji shi ne inda yake mana bayani akan matakai na makaranta Alkur'ani, inda muka tsara shi akan alaramma. Malam Gwani, to bayan kalmar da ka faɗa yanzu ta alaramma, to ji nake akwai irin su mahiru, su gangaren hakan ci gangaren kafu gwani da shauran, to kuma ina ka bar waɗannan mukaman to yawa shi ma wannan mataki ne na karatu. Alarammomi suke naɗawa wanda suke kamar barkwanci ne na tsangaya, a ce gangaren kafu gwani, shi kuma sai numfasa cewa ne gwani ciki fulshaku. Wannan raha ce ta tsangaya. Shi gangaren ba naɗa shi ake ba kamar yadda ake naɗa gwani, kawai ana cewa gangaren naɗin Allah, shi ba naɗi ake ba, amma gwani tsari ne na naɗi. Kuma duk wanda ya kai matakin gwani to zai iya kasancewa shi ma ya zama gangaren din. Yawa, domin a tsarin gwani a da idan aka ce gwani to wanda ya iya haɗar dukkanin kira'o'in nan, dukkanin kira'o'i guda 7 ko guda 10 shine ake ce mutum gwani. A kamar yanzu a ce almuqri'u, kamar su gwani yau za a ce musu almuqri, su Gwani Kabir Adam, su Dr. Ali Harun da sauransu za a ce almuqri'u, wanda suka iya haɗar waɗannan kira'o'in guda 10. Sannan shi ma almahir din da shine gwanin, ba bambanci tsakanin, kawai kalma ce ta larabci. Shi kuma gwani a wajen bare ba mu yi ta'arifin sa ba ko ba mu yi ta'arifin sa ba, to shi ma tana da maganganu ne masu yawa. Shi ma akwai kusan magana guda 3 ko sama ma da haka. Akwai gwani wanda yake gwani na Hausa, wanda ake cewa gwanin kira ko gwanin kiɗa ko gwanin gini ko gwanin kaza ko gwanin kaza. To shin wannan gwani din shine gwanin da ake cewa na Alkur'ani wanda iya karanta Alkur'ani ko ba shi bane? To manazarta da yawa sun nuna cewa ba wannan bane ba. Yawa, kalmar gwani kamar yadda bare suke faɗa goni ko algoni, asalinta kamar yadda zuwa na Maiduguri game da binciken harkar almajirai da tsangayu wajen Gwani Isa nan London ciki, mun tattauna da shi da kuma can Kwandiga da masu gwani abudin mun tattauna da su akan wannan kalmar. To abin da suka rinjayar akai cewa shine algoni da bare suke faɗa ta samo ne daga larabci, daga alganiyu. Na'am, kamar alganiyu min alwarqa, ma'ana wanda ya wadata da ya duba Alkur'ani idan zai karatu ko zai rubutu, saboda ya riga da ya dauke shi aka. Sai ake cewa alganiyu. To daga algani sai suke cewa algoni, suka da suna cewa gwani. Alakar Hausawa kuma da su Hausawa muke cewa gwani, mu kuma muke cewa gwani. To su sarauta ce wacce aka fara tun shekara kusan 500 da ta gabata, kamar yadda Gwani Abba, Gwani Habu ya faɗa a wani bikin naɗin gwanaye da muka je Jos aka yi. Yake cewa sarauta ce wacce ta faro tun kusan shekara 500. Sannan kuma za mu ga cewa kamar a baya su ma ba su da wannan tsarin na naɗin gwanaye, sai dai akan samu salsala, a ce ni na haddace Qur'ani a wajen malami na, shi haddace a wajen wani, shi haddace a wajen wani, har zuwa kan ma'aiki, wani ana ce mata salsala. Amma tsarin naɗin gwanaye shi ya fara ne kamar shekara 500. Su Gwani Lawanti, su Gwani Musa Barma, masu Gwani ga sunan dai gwanaye da yawa wanda aka gani daga kansu aka faro naɗin gwanaye. Sannan kuma akwai gwani na alfarma. To to shi mai yake, shi gwanin alfarma shi bai haddace Alkur'ani ba, amma yana yi wa Alkur'ani hidima, ko kuma iyayensa sun yi wa Alkur'ani hidima. Kamar Alramma mai darasu idan yana da ɗa sai ya zama Allah ya ba ɗanka Alkur'ani ba kuma shine halifansa, to akan naɗa shi gwani saboda ya ci alfarmar mahaifinsa, ko kuma ya ci alfarmar hidimar da mahaifinsa yake wa Alkur'ani, ko kuma hidimar da shi akan kansa yake wa Alkur'ani, to sai a naɗa shi gwanin alfarma. A za a iya ce masa gwani. To da haka kan mutane su yi cewa an naɗa wannan gwani kaza a yi ta surutu. A akwai wannan tsarin naɗin gwanayen a tsangaya. Wannan na tintinin akwai shi, tintinin akwai shi. Kuma gwani akan naɗa shi ne tare da jagorancin shi malamin da ya karatun Alkur'ani a wajensa, ya naɗa shi cewa daga yau wani sunansa gwani, ya ba shi daraja ta gwanintaka,
wanda ni malami na wane ya ban, shi ma malamin sa wane ba, shi ma malamin sa wane ba, shi za a samu rawani da alkyabba har doki har da zaginsa. Sarauta ce sosai yadda ake har da kambi na sanda da sauransu, komai da komai na sarauta. To wannan shine tsarin gwanaye. To masu sauraro za su ce sun ji muna ta batu mun tare a tsangaya shirin Hausa, to ai shimfiɗattawa ta nuna cewa inda muka dosa cewar muna bincike ne akan kalmomi da suka shafi bangaren tsangaya, kuma shimfiɗata na faɗa kusan kowane rukuni na al'umma suna da irin nasu kalmomin waɗanda in ba su yan ciki ba kowa ne zai iya gane me ake nufi da waɗannan kalmomi ba. To dole ne sai an lalubo irin waɗanda suke jibi da wannan sashe zo su bayar da bayanai me ake nufi da waɗannan. Kuma har yanzu dai a shimfiɗa miki ba mu shigo gundarin aikin namu ba, saboda wannan shi zai ba wa masu sauraro fahimta ina ma muka dosa. Zo kansu tsoma su magaru ba. Allah taimaki gwani. To wannan shi to amma gwani ni to akwai dai kalmomin nan dai a guda uku na daraja da ka faɗa. Akwai gwani, akwai mahiru, akwai gwangaran. Bayan an faɗi shi kansa wato ita kanta kalmar mahiru kamar yadda gwani Mustapha Albarnawi ya faɗa lokacin tattaunawarsu da Sheikh Abdullahi Gwandu anin Shehu Usman Dan Fodiyo lokacin da suke canjan wasiƙa tsakaninsu akan wata mas'ala ta addini. To shi Sheikh Gwani Mustapha Albarnawi ya aika tak wasiƙa da sunan Gwani Mustapha Albarnawi, inda Sheikh Abdullahi Gwandu ya fassara wannan ma'anar gwanin. Yake cewa gwani ma'anahu almahiru, yace gwani ma'anarsa shine mahir a wajen su bare da yazo yana zai masa raddin abin da zai masa bayanin zai bashi amsar wasiƙarsa, sai yake bayanin meye ma'anar gwani. To dan ya fito da ma'anar gwani sai yace ma'anahu almahiru. Kuma al-kalimatul mahir kaga ta fito a hadisai daban-daban. Almahiru bil Qur'an ma safaratil kiramil barara. Gwani almahir shine gwani. Da haka kalmar mahir da ita ce gwani ita ce mahiru. Na'am. To daga alaran ma dama nan muka tsaya sai ka ce waɗannan dukkanin su mukamai ne na sarauta ko akwai su tsoma kuma shi ma tsoman shi ma mukamin ne shi ma babban mukami ne. To tunda ka karo da tsoma daga kan alaran ma sai wanne ne kuma ko kawai gaba ɗayan su suna iya kan hawa kowa ne wayannan da kan alaran ma sai wanne mukami ke ne ke bi mahir ne ko gwani ko gangara? Kan alaran ma sai dai kuma kamar wannan nadin a ce ma ko gangara ko a ce ma duk dai alaran ma ne mafi mukura kenan a cikin su. Shine to mafi mukuran gaskiya alaran ma shine gwani wanda za a ce lalle wane yanzu gwani ne shi a alkur'ani. Gwani shine karshen sarautar da shine sarauta ta makaranta alkur'ani babu sama da ita. Wasu abubuwa da suke zuwa baya kamar a ce gangaren kafu gwani wannan ba wannan raha ce ta tsangaya. Tsoma ita ma raha ce ta tsangaya domin tsoma akan cewa wani aljani ne haka a da akan ce sukan zo matsangaya su yi karatu su saje da mutane. Wannan bincike da yawa ya tabbatar da haka. Ko tattauna da muka yi da marigayi Allah jigansa Malam Sani makarantar Lungu ya tabbatar min da wannan. Akwai malamai da yawa da muka yi da rayuwa da su sun tabbatar da wannan cewa sukan shigo su zauna da mutane to sai su yi karatu a ita gwagwaga wurin a kokarin kama su a Qur'ani a ji sun bata amma ba a jin wannan bata ta karatu har daga karshe ma in an gano su cewa ba mutane bane sai su bar tsangaya. Wannan ya zo a cikin adabin tsangaya mun gani mun abin nan. To shine cikin mutane wanda yake shi ma ya ki kamuwa ya zama bijimi a cikin duniyar alkur'anin makaranta. To sai a dinga danganta masa da tsoma kamar almarhum Malam Isa Tsoma Azare akan ce mishi tsoma. Akwai irin waɗannan saboda baya kamuwa alkur'ani. To shi ma sai a ce tsoma ma'ana an danganta shi tumfanta shi da wancan wanda shi ma aka abin nan. To akwai waɗannan. To masu sauraro mun gangaro amma lokacin namu ya kawo kai dole dai anan zamu saka aya Malam Gwani. Saboda haka Malam Gwani sai a sallama da sauraro. Alhamdulillah yan uwa Allah ya bamu albarkar alkur'ani. Amin. Kuma wannan kamar yadda Malam Kabir ya faɗa fili ne mai faɗi. Adabin Hausa yana cikin tsangaya tun sai wanda ya shiga gani. Shi yasa ma a wani littafi da na rubuta tsangaya sabon karni a shimfiɗar nake cewa saboda ni ma ban sa haka take da faɗi ba sai da na shiga. Sai ya zama abin da na rubuta a littafin bai fi kashi 1/10 ba. Suna nan bincike ne mai nisa mai zurfi saboda tsangaya ta fi shekara 1000. To sai a fito mana da shi malamin tsangaya ta fi shekara 1000 da samar da ita. Da haka adabin tsangaya yana nan yadda